duk mutumin da yake fama da matsala ta rashin ƙarfi, saurin inzali, to akwai abubuwa da yawa da suke jawo raunin ɗa namiji. Da farko, wani yana samun matsalar ƙarfi ne a dalilin ciwon sanyi, wani kuma a dalilin istimna'i, wani kuma a dalilin ciwon suga, wani kuma yana samun rashin ƙarfi a dalilin rashin cin abinci mai gina jiki da kuma samun isasshen bacci. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da in kana fama da su yawanci ana samun raguwar ƙarfi na ɗa namiji. Akwai wanda za ka ga baya iya biya wa iyalinsa buƙata a dalilin rashin ƙarfi. To wannan magani da za mu gaya muku bi'iznillahi ku yi amfani da shi, za ku samu waraka. Ga abubuwan da za ku haɗa. Abubuwan da za ka nema domin ka haɗa wannan magani su ne: na farko, za ka samo garin sassaƙen marke, sai ka samo sulba seed, shi ma sai ka dake ta. Bayan ka dake ta, sai ka samo kanumfari, sai ka samo namijin goro, sannan sai ka samo jalada seed, sai ka haɗa ka dake su kai garinsu. Idan kai garinsu, kullum ka dinga zuba cokali ɗaya a ruwan shayi ba madara kana sha na tsawon kwana 7. Wannan magani yana da matuƙar ƙarfi sosai. In dai kana da matsala ta rashin ƙarfi, saurin inzali, ba ka iya biya wa iyalinka buƙata, to ka haɗa wannan magani domin yana da matuƙar ƙarfi. In dai aka yi amfani da wannan magani bi'iznillahi za a samu waraka. Ko da kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar istimna'i, in dai ka yi amfani da wannan magani bi'iznillahi za ka samu waraka. Kar ku manta ku yi share ga 'yan uwa da abokai.